mutane ya zo ku daina kwakwazo ciwon kugu murdawa wuya gaba ɗaya shine yake faruwa fida ce akwai mashako akwai mura allura za a yi to murdawa ciki da kuke da gari kuke da mutanen gari likita bokan turai ba kwaso a mutu ba kwaso a rayu I will harbe ma hanci wallahi I will fade ka now now ko me ke da munka zazzabi ne da haka nake ji fade ka za a yi Oba, ina tunanin za a samu tashin tashina duk ta kaurakin nan a wani gida anan waje dan unguwa uku a samu yan kwana-kwana kamar mota 40 sai samu a tura shi gegin sanbisa ko kuma a zagaya da shi a mika shi zamfara Allah ya kire ba kai za a kai zamfara kuma kai za a kai sanbisa ni baban buri na ka shigo truck dina nema allurar da zaka zama tsotsar gel Dr.Kaura Assalamu alaikum masu kallo da sauraro sunana Mustafa Alhassan mun kai launa da kafa sani da Magajin Kaura to a wannan shirin series da muka fara yi Dr.Kaura kuna taka rawa a ta Dr.Kaura likita kenan muna tiyata da wuka muna rintuma allura daidai gurgurdan hali eh ku danna mana subscribe ku taba karrawa karau to masha Allah masoya mun gode suwa zai wa allura